ce mai me kuke tattaunawa What is my money? shikenan My money. money na munafiki ka je gun wannan ya baka wannan ya baka kudin Ya zare wannan. kai ka zare na tafi ɗakin Allah ma sai an bini da masifa na tafi Saudiya ka kwace mun kwastoma a nan baka banni ba a kasuwa kwastoma na masu kamun kaya 'yan China baka banni ba ka kashe ni ka huta wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba barin gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na kyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi yadda kake ji kana da baki ina da baki yadda kake ji kana da kuɗi ina da kuɗi yadda kake ji kana da gajara kana da hanya ni ma ina da hanya barin gaya ma yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba yarinya ce take yawo kwararo na ce bari in yi wa addini hidima yar shisha yar hotel a kama mata ta kama shi ne ba na ce zan yi wa addini hidima don baka ban ba me amma baka sani wallahi naira ta ba ta ciwon kai ba naira ba kudin da kudi ba ne magana ta ce ba maganar ka ba gumi na ne yarinya da kake cewa tana yawo kwararo tana bin hotel tana shan shisha ta menene wanda yake zuwa hotel yake shan shisha shi sanan masa mai zuwa hotel haka ne ka tambaye ka ni ina billahi da zai ƙarya kake tunda abin naku ya zama munafurci ba ku kaunar Allah ba ku kaunar al'ummar ku ba ku kishin naku ina cikakken dan Kano haifaffen dan Kano ku rasa wanda na ku baiwa ku awa sai ba ko kai wani me haka ne me haka hauka har sai ka tambaya ai hauka ne kana saka miki faɗi hauka ni nake maka hauka kana hauka ne haka yake ba za ka taɓa yin hankali ba mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba amma ka zo kana musu hauka a yau da ina ga mutuncinka mutunci ina ganin ya ci mutuncinka. uban shi mutunci ne za ka shigo cikin mutane ka ci uban ka kai ba ana sanu gana gaskiya yana fara gaskiya shi ma yana da hakki a kasuwa bai kamata a tattara a ce ba za su rare ina cikakken dan Kano haifaffen dan Kano iyaye na yan Kano sannan kuma cikakken dan kasuwa kwari ba wanda ya kai ni kadara a kwari ba wanda ya kai mu arziki a cikin kwari ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano kai me haka ne me haka ne kai kuma ina ruwanka kai asuwa kare da gudun layya kama kanka kama ina san annabi wayo